da yawa kakan ji idan mutane suka zo a nan wajen uqosimu sukan karanta da uqosimu. Wannan kuskure ne don suna samu qafun dumma. Qafun tana da sukun kuma ɗaya daga cikin huruf ne na qalqala wanda suka zo cikin jam'i qutubu jadi. Saboda haka idan aka zo tana da sukun zai mata qalqala, akan karanta da uqo kar a ce uku, kuskure ne. Sai abu na gaba shine akwai zalun, wasu sukan karanta da za, sukan yi mata ziza. Idan aka mata ziza wannan kuskure ne, akan karanta da za. Akan sa harshe tsakankanin hauru sai a faɗe ta yanda ba za ta yi ziza sosai ba. Sai a ƙarshe akwai dalun, wanda idan kuka kula ita ma ɗaya daga cikin huruf ne na qalqala. Kuma wannan qalqala akan ci mata qalqala al-kubra, ta farko aka ce mata as-sughra. So idan mai karatu yazo zai karanta da la uqsimu bi hadha al-balad,